do. ina mazan sufurtanda kayi sufurtanda Cewa mai doka fata. sufurtanda kayi sufurtanda Ai cewa mai ba da waka. All right, distinguished ladies and gentlemen, we are going to the third phase of the event, and it's a fight between Dogon Manu Kwalabe, the Shamsin Auta. Dogon Manu Kwalabe, gaishe da mutane, gaida mutane, gaida mutane. Please a round of applause for him. Shamsin Auta, gaida mutane. Da Allah banda tura mutum. Banda tura mutum. Banda tura mutum a sa la'akari. Referee zai yi aikinsa. Yawwa. To shikenan. Magana ya kare shikenan. All right, ladies and gentlemen, let's sit down and enjoy the third phase of the event. This one are two giants. So. to an shiga dambe ku kyale su ba sai mun kiɗa ba Kwalabe to ba mu ka faɗi ba aka ce This is the round one. Ina gali. Wow. Gali. ta Agara mana agara. Kai. Karo da karo sai dan rago dan akuya bai saba ba. Ka Shamsu. Karo da karo sai dan rago dan akuya bai saba. Yawwa yawwa. An zo wurin. Wannan irin dambe ne ga. Oh boy. Wannan bige shi za a yi wasa wallahi. Yo, it's a 1 point. His legs step outside, so it's a point. Yeah. Barin gaya musu. Dogon Bahagon Audu da Linga ko? Dogon Bahagon Linga. Okay, it's a pushing. Okay, it's not a point because he was pushed outside, and push is not allowed. Oh my God. When your hand touches the ground, it's 3 points against you. Unless you can't continue, then the fight will end.
It's about to go down. Okay. Yes. It's okay. So far, so good. The guy with the red trouser. Okay. Oh, red short knicker. Is 3 point already. It's about to go down. It's about to go down. Ana garawa. Ana garawa. Wayo. Dogi ne guda biyu. Why? The guy in red is not here to play. The guy in Zlatan cousin, I no see here. It's about to go down. Jama'a maza da mata ana garawa. Rago ne da rago. Kakau, wayo. Kakao. Ladies and gentlemen, Dogon Kwalabe. African warriors. Is it done? Is it finished? Dogon Kwalabe. Yaki ya ta Shamsin Auta. Ya yi kwalam ha an rika shi. Dole. Referee. Labe. Referee da wasu mane. Ga ka